أعوذ بالله من الشيطان الرجيم غير الله من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين muna ƙara yabo da godiya ga mahaliccinmu Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na rana asabar rana ta 18 ga wata na 3 wata na rabi'ul awwal hijiran manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bana shekarunta 1400 da shekara 38 dama ita ce ranar da muka yi alƙawari cewa in Allah ya yarda za mu wa'azi na ƙasa da ƙasa akan mumbarin jama'atu izalatil bid'a wa iqamatus sunna sananniyar kungiya ta wa'azin musulunci tsantsa wacce Allah ya nufa Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya da kafawa shekaru 39 da suka gabata Allah ya ji kan malam Allah ya rahamshe shi Allah ya sa ya huta Allah ya jibinci al'amuran sa bayan sa Allah ya ji kan babban malamin sa na sunna Sheikh Alhaj Abubakar Mahmud Gumi Allah ya rahamshe shi ya rayar da gidansa Allah ya jibinci al'amuran su bayan su wannan daula ta musulunci ta Usmaniya wacce Allah ya nufi Sheikh Uthman bin Fodio da abokanan ayyukansa dan rayar da sunnar manzon Allah suka bar mana kyakkyawan gado na ilimi da aiki da ilimi muka zauna gashi nan muna da rayuwa ta musulunci mai ƙarfi da yardar Allah sai ta dangana mu sake ɗaukowa farar safiyar musulunci manzo alaihi salatu wassalam da alayansa da sahabbansa da masu kwaikwayawa da kyakkyawan aiki har kiyama ta tsaya Allah ya sa da mu cikinsu nasa gaba dayanmu ubangiji ya mana jin kai da rahama mu shiga aljanna firdaus da rahamar ubangijin mu mai wa junan mu barka barka ya jama'ar musulmi fi sabilillahi Allah ya datar da mu da maluma mana garta a kungiyar jama'atu izalatil bid'a wa iqamatus sunna sun karantar da mu addini sun karantar da mu wannan addini na Allah wanda Allah ya ce inna ad-dina inda Allah inna ad-dina inda Allah al-islam inna ad-dina lalle addini karbabban addini a gurin Allah yardaje saboda haka ya ce inda Allah a wajen Allah to sunan addinin al-islam musulunci saboda haka babu wani guri da mu al'umar musulmi
muka taro aka yi wani babban taro ko conference aka ce to me za a sawa addinin musuna a me addinin ne ya sanya masa suna Allah ya ce inna dina inda Allah al-islam daidai wannan lokaci nake kira ga duk wanda ba musulmi ba ga alheri na addinin ubangijinmu Allah ya sauka a wannan jaha ta Nasarawa a wannan karamar hukuma ta Nasarawa gom wadda mun haɗu gabaki daya dan amsa kiran Allah dan yada addinin musulunci wanda Allah din ya ba mu umarni mu yi aikin wa'azi a cikin burane a cikin kayuyuka a cikin gidajen karkara a isar da addinin nan na Allah wanda Allah ya ce da manzon da ya aiko da shi zuwa ga duniya gaba daya wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama وما أرسلناك إلا كافتا للناس وما أرسلناك إلا كافتا للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون منذ عليه الصلاة والسلام كابين يزو دنيا الله يا أيكو النباوة ديوة منزني zuwa ga al'ummomi daban-daban amma da ya aiko shi daga ƙarshe sai Allah ya haɗe duniya gaba ɗaya ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da littafin alqur'ani ya zo duniya ya kirawo mutane gaba ɗaya da fararen fata da baƙaƙen fata da maza da mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kirawo mu gaba ɗaya zuwa ga musulunci. Ya kirawo masu dukiya zuwa ga addinin Allah. Ya kirawo sarakuna zuwa ga addinin Allah. Mutanen mu da aljanun mu kowa da kowa ayi kira dan mai rabo ya amsa. Allah ka yawaita masu raban. Wannan gari na Nasarawa da wannan jaha ta Nasarawa Allah ya kwalalo albarka da alheri ga wannan ƙasa Allah ya ƙarawa Najeriya ɗaukaka da fahimtar ilimi da yarda da ilimi da ƙarfin imani da aiki da ilimin kuma mu ta aikin namu saboda Allah Allah ka mana dace to farko idan kuka lura da wannan addini na musulunci ba a ware dan maza ne kawai ba mata ba ko dan mata kawai babu maza amma da namijin da mace wanda duk yake so yayi addinin to karatu ya zama dole Allah ya ce innal muslimina wal muslimat وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وَذَكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا إِنَّ الْمُسْلِمِينَ وَالْمُسْلِمَاتِ وَالْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَالْقَانِتِينَ وَالْقَانِتَاتِ وَالصَّادِقِينَ وَالصَّادِقَاتِ والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والصائمين والصائمات
فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. تكاغا tsarin zaman al'umma ta musulmi tsarin zamani na addinin Allah a fagen rayuwa duka sadaka musulmi zai lura da gimshikan musulunci nan guda biyar tauhidi sallah azumi zaka aikin haji waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khams shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi ramadan. An gina musulunci akan gimshikai guda biyar. Farko shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Allah shi kadai yake a zatinsa, Allah ba biyu bane. Duk wanda kaji ya ce Allah biyu ko ce Allah uku ko ya ta ɗan dariƙa ya ce ai komai ma Allah ne, to ya bar musulunci ya yi kafirci. Dan me? Allah ɗaya yake a zatinsa, Allah shi kaɗai yake aikinsa, ba mai taimakon Allah, tunda Allah ba ya da kasawa. Allah shi kaɗai yake a cikin sunayensa da siffofin Allah. Shi Allah ba ya da takwara, ba wanda ya haɗa sufa da Allah a cikin talikai duka. Allah daban, mala'iku daban, Allah daban, annabawa daban, Allah daban, manzanni annabawa daban, Allah daban, masu imani daban, Allah daban, kafirai daban, Allah daban, itatuwa daban, duwatsu daban. Duk wanda ya ɗaura wanda ba Allah ba ya ce shi nasa Allahn ke can, to shaiɗan ke nan ya bi wannan abin da yake kwatantawa ba Ubangiji ba ne. Dan da in dutse yake bautawa, da ba dutse. Idan aljani yake bautawa, da ba aljani. In ya ce shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai bautawa ba Allah ba, da ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idan ya ce annabi Isa zai bautawa, da ba annabi Isa. Idan ya ce annabi Musa zai bautawa, da ba annabi Musa. Annabawa manzanni bayin Allah ne, zaɓaɓɓu wa'anda Allah ya daraja su, ya girmama su, ya zaɓe su, ya ba su saƙon ilimi su zo duniya su yi wa'azi, su gaya wa mutane da su masu karantarwa da mutanen da za su kira duk gaba ɗaya mu taru mu bauta wa Allah shi kaɗai. Ba wani annabin da ya ce shi Allah ne. Annabi Isa bai taɓa ce shi Allah ba ne, bai taɓa ce shi ɗan Allah ba ne. Annabi Musa bai taɓa ce shi Allah ba ne, bai taɓa ce shi ɗan Allah ba ne. Dan me? Dan ba haka ba ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ce shi Allah ba ne, bai taɓa ce shi ɗan Allah ba ne. Amma ya zo da Alƙur'ani, a ciki akwai suratul Ikhlas da ya ce ƙul huwallahu ahad. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ƙul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. Ayoyin da ka ja min da farko ban manta ba, amma dai anan Allah ya ce kul anna muhammad sallallahu alaihi wasallam, kace huwallahu ahad, shine Allah makadaici, Allahu samad, Allah abin nufi da dukkan bukata, dukkan bukatan da halitta muke da ita, wanda zai iya biya mana bukatar Allah ne shi daya. In muna son samun dukiya, Allah za mu roƙa. In muna son samun matan aure, Allah za mu roƙa. In muna son haihuwar ƴaƴa maza ko mata, Allah za mu roƙa. In muna son lafiyar jikinmu, Allah za mu roƙa.
muna san kasar mu ko gidan mu ya zauna lafiya Allah za mu roka in muna san a kare mu daga abinda muke jin tsoro muna tsoron ciwo sai mu ce Allah ka kare mu daga ciwo in ba mu da lafiya Allah ka warkar da mu duk abinda muke tsoro na duniya ko na lahira Allah ne mai ikon kare mu so da haka shine Allahu Samad Allah abin nufi da dukkan bukata lam yalid wa lam yulad shi Allah ba haihuwa yake ba da haka duk wanda yace maka annabi Isa dan Allah ne ya kafirta wanda yace maka Uzairu dan Allah ne ya kafirta wanda yace maka Yahudawa ƴaƴan Allah ne ya kafirta shi kuma Allah ba haihuwarsa aka yi ba ba a taba lokacin da ba Allah ba amma duk wanda ba Allah ba gaba ɗayan talikai da ba mana wannan zaman na duniya kuma wata rana iya zu duka ba mana lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allah ba ya da wani tamka ba shi da kini ba shi da wanda za a ce kamar sa daya da Allah babu koda abu guda ba wanda zai kwatantu da Allah to wa'azi kenan dan mu maza za a mana tunda Allah ya halitta duniya da lahira ne dan mu kadai tashi da bauta mu mazan mata ma Allah ya halitta duniya dan mata ma su kadai ta Allah ibada to mu dauko yaya za a ce gawa ne ga matarsa ko gasuwa ne ga matarsu na aure to a Islam sai an daura aure la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adl babu wani aure a musulunci da za a yi shi illa bi waliyin sai da yaddar wali sadaka mutum ba zai zo ya gwadawa mata karan hanci ko iya ado ya dauke ta daga gidan iyaye ya ce ya burge ta tace tana son sa ya gudu da ita ta zama matarsa Islam bai yarda da wannan ba sai da yaddar waliyinta wa sadaqin a aure sai an bada sadaki wa shahidai adl sai da shaidu guda biyu adalai mutanen kirki waye adali wanda ba a san shi da miyagun laifuffuka ba ba a san mutumin da ƙarya ba ba shine barawan garinku ba ba mazinacin garinku ba duk wanda ya suna da shan giya ko ƙarya ko sata ba a ce wannan adali ne ƙananan laifuffuka ma mafiya yawa ma ba a san yana yi ba to sai an sami irin waɗannan gangariyar mutane biyu sun yi shaida an za a yi aure shi yasa ka gani da yake zamani ya yi nisa adalai sun yi kaɗan a cikin mutane ba su da yawa in za a ɗaura aure sai a ce a buga gayya invitation in ji turawa a tare da yawa da yawa in an yi a samu adalai biyu ko uku ko hudu ko fiye don sai da shaidu adalai sannan ba a tashi a haɗa gayya a ce ya kira mutum dubu kaza a tare a yi shiru a yi ta ganga ana rawa a ce an ɗaura aure maroƙi ya faɗa babu siga ba a san waye mijin ba ba a san wace ce matar ba dole sai an samu muhalli me muhallin auren waye mijin wane ne dan wane me lafiya musulmi me ingantacciyar aqida me kyan hali me kaza to wa za a bashi wance yar wane an santa tana kwance a gadan asibiti ne a lafiyar ta kalau dan me wanda yake kwance sharkaf ba a zuwa a daura ma aure
sai lafiyayye saboda haka an samu mahallin auren kenan sannan kuma ba za ta lace tunda an same su shikenan a kowa ya koma gida an daura aure ba sai an zo an yi siga a samu wali a samu mijin da zai ce a bashi auren ko ya turo wakilinsa da zai karba auren ya nemi auren a ce an bashi ya ce ya karba ko wakilinsa ya karba da zummar wanda ya turo shi bayan an faɗi abubuwan su duka an gamsu to in fa an yi aure mata Allah ya daga darajarki kin samu gurin zama kai gauro kai tuzuru ran da ka sami iyali Allah ya daga darajarka ka zama mai gida ka daina fargaban tashin masu shayi idan ka yi dare don kana da matarka wacce ta lura da zaman gida Allah ya ce wa qarna fi biyutikunna gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda muke dauko tarbiya sai Allah ya gaya wa ummahatul mu'minina su kafu a cikin dakunan su gidajen su na aure mata aure ba ta fita sai da izinin mijinta shugabanta a tsarin musulunci mijinta daga ina ka dauko tarbiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo wannan aya yace wala tabarrajna ku mata kada ku rika fita irin ta fitsara mata ta fafake kirjinta dukkan mutanen duniya na ganin ta daga nan an mata wani dinki shi ba sutura ba shi ba tsirara gaba daya ba tabarruj mata tana fita ta matse nonanta rabi ana ganin tudunsa a waje rabe yana cikin riga tabarruj fita ta dinga radadi a gari wata ma in za ta fita unguwa yace cewa mai gidansa sai na dawo yau kuma ina zaki kaga da ba ta nemi izini ba ta fita yanzu ma yake tabbata wai ina za ta to waye baki izinin fita gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tabarrajna kada ku fita tabarrujal jahiliyati alula irin fita na jahiliya rashin addini na farko wa'anda ba su samu tarbiyya addini ba wadhkurna ma yutla alaykunna fi biyutikunna min ayatillahi ku tuna abinda ake karantawa a gidajenku a dakunanku daga ayoyin Allah musulmi ba mai yin abinda ya ga dama ne ba sai abinda Allah ya sa shi to kaga a takaicen takaitawa mu taho gaba daya mu da muke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'ummar musulmi gaba daya sai Allah ya ce innal muslimina lalle musulmi maza wal muslimati da musulmi mata wal mu'minina ko da masu imani maza wal mu'minati da masu imani mata kaga an san namiji musulmi musulmi ne mata musulma musulma ce sannan mai imani namiji mai imani ne mai imani mace mai imani ce wal qanitina wal qanitat masu tawali udala da bi ga Allah maza da masu tawali udala da bi ga Allah mata a gaba yace والصادقين والصادقات مسلمي با مقريچي بني دا نمجي ني كو ديا تا متا دا ماسو غسكيا مزا دا ماسو غسكيا متا اغبايچي والمتصدقين والمتصدقات دا
da masu fitar da dukiya su bayar da sadaka ta zakka da sauran sadakoki sunna mustahabi mazan wal mutasaddiqati da masu bayar da wannan sadakar matan wasabirina wasabirat da mutanen da yake suna da hakuri wayanda dama zaman duniya wata rana dadi wata ranwuya wata ran arahar masara wata ran tsadarta wata ran arahar shinkafa wata ran tsadar shinkafa wata ran aimiya da nama wata ran ashalami to mara hakuri idan aka zo gurin wahala sai ka neme shi a fagen mutanen kirki sai ka rasa da Allah yanzu ba rashin hakuri ne yasa wayansu suka shiga kwanta kwanta ba ko hakuri ne mara hakuri in an zo sai ce yunwa ko kudi ba ko kwabo to ba ko kwabo kai din ran da baka da kokobo sai kai sata ko ran da baka da kokobo sai ka cinye wa mutane bashi ko ran da baka da kokobo sai ka sace mutun ka ce a kawo miliyan kaza to kun ga wasabirina wasabirat a gaba yace me wal khashiina da masu tsoron Allah maza wal khashiat da masu tsoron Allah mata wallahi duk abin da zaka yi kakka yadda ka dauki mara tsoron Allah ko kun fara tafiya zai maka barna dan ba abokin tafiya bane sai wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat da masu yin sadaka maza da mata a gaba yace mene wasa'imina wasa'imat da masu azumi maza da masu azumi mata kun ga shin abin da ya shafi da namiji a wayannan irin ka'idodi ya shafi diya ta mata ko bai shafe ta ba a gaba yace wal hafizina furujahum wal hafizat da wayanda ba sa yin zina ƴaƴa maza suna kiyaye farjojinsu baya daukan sha'awarsa ta jima'i ya kwanta da matar da ba ta saba yayi zina da ita baya luwadi ba ta zina ita kuma mai kiyaye farjin nan nata ba ta madugo ba ta kwantawa da mijin da ba nata ba dan me mata aure ce wadhakirina Allah kathiran wadhakirat da masu tuna Allah da yawa idan tana dakin miji mai ina rike da matarsa yana tuna dan Allah yake rike ta a ma'aikatarsa ta gwamnati yana tuna Allah dan Allah yake aiki a wajen da yake leburancin sa yana tuna dan Allah yake wannan aikin alƙawarin da yayi da wani ba zai ci amanarsa ba in yana kasuwanci yana tuna ubangiji ba zai hada wato kayan da baya da kyau da mai kyau yayi maka rantsuwar ƙarya ya saka saye shi ba da me yana cikin zakirina Allah kathiran wa zakirati ya tuna Allah da yawa ya ambaci Allah da yawa ya tuna Allah a siyasa ya tuna Allah a kasuwanci ya tuna Allah a gidan iyali ya tuna Allah a wajen rike ƴaƴansa maza da ƴaƴansa mata ya tuna Allah a wajen makwabtakarsa da makwabcinsa ya tuna Allah a wajen hulɗarsa da ƙasashen waje in an tura shi can aiki gurin tuna Allah nan guda ɗaya ne ko guda goma ko guda ishirin wa zakirina Allah kathiran wa zakirat da masu tuna Allah da yawa na ɗauko wannan in ga duk wannan aikin da aka yi a wajen mas'alolin nan daban-daban idan an yi su me sakamako
sai Allah ya ce a'adallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Allah ya yi tattali ga masu wannan halaye na musulmi ne mutum, mai imani ne mutum, mai tsayawa akan gaskiya ne akan duk abubuwan nan da aka ambata, ko namiji ko mace, to babu asara. Allah ya yi mana tattalin gafara ga kurakuranmu. Allah ya yi mana tattalin bamu wato lada mai girma. Don haka ina kira gare ku ya ku mata, yadda duk kuka ji an taɓo maganan maza, kada su ɗaura guru. Mata ma kada su ɗaura guru. Maza kada su ɗaura laya. Mata ma kada su ɗaura laya. Maza kada ku dinga rayuwar ƙabilanci. Ga ka kai musulmi, wane musulmi? Sai ka ce wannan madan sama ne, wannan madan ƙasa ne, wannan Bahaushe ne, wancan Bafullace ne, wannan fari ne, wancan baki ne, wa'annan ma'aikatan gwamnati ne, wa'annan na kamfani ne. Mutane su ta rarraba kansu, su ta rarraba kansu. Alhali Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya jama'a, ba wai lalle ilalla sai madan sama ne dan uwan madan sama ba, matukan su musulmi ne. Ba wai lalle ilalla sai madan kasa ne dan uwan madan kasa ba, matukan su musulmi ne. Ba lalle ne Hausawa sai Hausawa ne yan uwan su ba, matukan su musulmi ne. Ba lalle ne Bafullace sai Bafullace ne dan uwan sa ba, matukan su musulmi ne. Ba lalle ne Balarabe sai Balarabe ne dan uwansa ba, matukar su musulmi ne. Ba lalle ne Bature sai Bature ne dan uwansa ba, matukar musulmi ne. Ba lalle ne Bayarrabe sai Bayarrabe ne dan uwansa ba, matukar su musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwa, wadanda kadai suke yan uwan juna na hakika sune masu imani. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine jakadan Allah, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. Ka shaida haka, kai dan uwana ne. Kin shaida haka, ke yar uwata ce. Ko uwa ɗaya uba ɗaya mutum kuke da shi. Daya shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idan daya ya karyata, to babu yan uwantaka ta imani, sai ta zaman duniya, ta zaman wato wato. Ba dama mutum ya ce ya musulunta ya je ganin gida a ce yau za a yi rawar tsafi da yan uwansa ba musulmi ba, a ce ai kai dan kabila kaza ne, yau duk da kai a rawa, ga sanda ka girgiza, ga ba za ka kada. Idan kai wannan, mutum ya yi barin addininsa. So da me Islam bai yadda da kabilanci ba. Yanzu ku duba a gurin nan, akwai mutumin Niger, akwai mutumin Ghana, akwai mutumin Burkina Faso, akwai mutumin kaza, akwai mutumin kaza. Ga Kanawa nan, ga Sokotawa nan, ga mutanen Lagos nan, ga Yarabawa nan, ga mutane daban-daban, yarurruka daban-daban, ko wa'azozin da aka yi harshe ɗaya ne aka yi da shi. To ka gaya mun gurin da za ka je a duniyan nan, ka ga taro mai nutsuwa irin taron nan na wa'azi, ko taron aikin hajji, ko taron sallar asuba, ko azahar, ko la'asar, ko magariba, ko isha'i, wani taro ne za ka gan shi da nutsuwa in ba taro na addinin musulunci ba? Duk taron da aka yi bai kai ɗaya bisa goman namun nan ba. Idan ka ji kukan yanke waya da sace kuɗi, abin mutum ba zai ji daɗin labarin ba. Amma ku dubi yawanmu, ku dubi taronmu a gurare da yawa,
azo a zauna shiru ana sauraron mai ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala yace sai Allah ya tara mu gaba daya mana rahama da ikon Allah taho wannan tamu don Allah muna musulmin Allah wanda muka guji shirka muka guji almara muka guji bid'o'i in Allah ya yarda gaba daya mu sai mun taya junan mu barka barka a gidan aljanna firdaus da rahamar Allah Allah ka nufa so da ka jama'ar musulmi wazin izalatul bid'a wa iqamatus sunna Allah ya kawo mana alheri a wannan kasa ba inda za kai mamaki sai ka je aikin haji sai ka je ka tarar da wani shi ma musulmi ne dan uwanka amma kasar su ba a wa'azi bai san yadda ake alwala ba sai ka ga mutum ya rungumin mace rabin hannunsa na kan nonanta suna dawafi dan Allah wanda ya karatu haka ake yi sai ka ga mutum ya kwana yana bacci yana munshari yana hutu wata ma kaji da kunnanka dan tayi kara amma liman na zuwa sai tashi sai kama sallah ilimi ne ko jahilci wallahi ya jama'ar musulmi mu kara godewa Allah da nayi wani gwaji na ga farin ciki gidan da nake ciki ya mun kadan saboda ni dan dangi ne kuma Allah ya mun albarkar iyali rayayyu kawai yaya akwai 40 yanzu Allah na gode maka to kaga dakuna na na shekara 10 za su ishe mu yanzu sai nace to ya za a yi sai nace farko dai tukura barin yi tattali ina ajiya bana da na tashi zan yi sai nace to a rushe gidan gabaki daya a share kasar ne ma zan yi ginin da suminti aka ce to shikenan sai nace bari yin wani gwaji sai ya zamanto yanzu a Jos a halin sunna muna da masu sayar da suminti a halin sunna ba yan dariƙa ba balle ma ba shi'a ba kuma ci gaba ko koma baya sai nace gidan nan filin yayi kadan a dora mun wato bene hawa daya sai ka jin ana so sai ka nemo masanin zayyana ya zana maka ina tambaya su malam bala yusufu a cikin masana da aka karanta da su yan izala wane ne gwanin zayyana sai ce mu kirawo dan gidan limamin entire jos malam jafar dansa architect ne masanin zayyana dala na tafi can haka neman mai mun zayyana na samu a musulmi ahlus sunna dan liman jikan liman baban sa hafizi shi ma makaranci ko mai iya zayyana shi gaba ko koma baya dukkan maginan gaba daya yan izalatul bid'a wa iqamatus sunna ne masu kera min kyauran gidan gaba daya ahlus sunna ne ofishin mu na headquarter da kyauran da kuka gani kira yaran mu ne painting yaran ne suke yi ginin yaran ne suke yi buga interlock yaran ne suke bugawa mai da mun bar yaran nan na rawan maulidi suna wa Allah kiran raini to da ina sana'ar idan ba sana'ar kana son gidan sai ka je ka nemo mai gida maka koda yana jin haushin sallah da meye baka iya ba so da haka jama'a taron nan da kuke gani na izalatul bid'a wa iqamatus sunna Allah kadai ya san professor da yake gurin nan professor dan izalatul bid'a wa iqamatus sunna Allah kadai ya san doctor wana a fagen ilimi kaza
jama'a mai yawa jaba mu ƙara yi wa Allah alhamdulillahi rabbil alamin ga sojoji nan wasu a uniform masu aikin gwamnati ba ƴan boko haram ba ba munafukai ba a cikin gwamnati mun gode maka ya Allah wa'ansu a cikin mu nan manyan ƴan siyasa ne in ka je ofisoshin su aiki ya musu yawa sai ka kwana uku baka samu damar shiga ba kuma ni ba zarge su ba aiki ya yi yawa sai an bulayi sai an bulayi sai an bulayi da meye suna da mukami amma ran da ka shiga sai ka dawo da farin ciki dan zai karbe ka da gaskiya zai karbe ka da rukun amana zai karbe ka da cika alƙawari kasa na buƙatar haka ko ba ta buƙata shin mu bar ƴan uwan mu su yi tarawa suna wasa da sunan Allah ko a musu wa'azi a ce komai za ku yi ina hujjarsa a alqur'ani ina hujjarsa a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu kun gan Allah ya yarda da ikon Allah ba da dadewa ba za ku ga mun bude university kuma muna da makarantu kamar yadda kuke jin muna karanta muku kowace akwai dalibanta kowace akwai ma'aikatanta kowace akwai wa'anda ta yaye wato mu masu yawo cikin Najeriya da waje sai ka je garin da kake ganin kaman ba a san ka ba sai ka je ka tara ga dalibinka da ya karatu yau shine Dr. Wane yana lecturing a university kaza ci gaba ko baya so da haka Allah ji kan Sheikh Isma'il Idris bin Zakariya Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri wallahi in ba izalatul bid'a wai kamatul sunna ba ga yamin mutanen da suke hade zaka zo wa'azi ka ci mili 200 kaza idan an zo an fara wa'azi sai ka ji ana ce to na gaba kuma a ina ne ana cewa gari kaza wani ma daga wannan satin zai je fara ya ci ya sha kuma ya ajiye kudin wa'azin gaba kai jama'an Allah ya da za mu taya juna barka a aljanna idan ka saurari wa'azin kebi wato abin nan dangi watakila kebi za su samu wa'azi kenan tunda kaga suna baki na ya tawo wato wa'azin dangi da wa'azin ningi cikin abin da muke yi na annahayu anil munkari mun yi wa'azi mun yi gargadi jama'a a kiyayi sata a kiyayi fashi da makami a kiyayi kidnapping wani ya ce me yasa ka faɗi sauran da Hausa ka faɗi wannan da Turanci na ce Turawan ne suka kawo mana kidnapping din shi yasa na bar musu yaransu na kira abin da shi da muka yi wa'azi cewa yan kidnapping su tuba tsakaninku da Allah da kafin wa'azin dangi da ningi da yanzu kidnapping gaba ya yi ko baya wa'azi ya yi amfani ko bai yi ba duk wanda da yake kidnapping ya tuba Allah ya mar albarka Allah ya yafe shi na ji labari wato jagorori na Hausawa da jagorori na Yarabawa da jagorori na Fulani sun yi ta ɗaukan wannan wa'azin suna yi wa al'ummar su cewa ku kiyayi kidnapping wato da yake Fulani suna da ƙungiya mai yatti Allah ƙungiya mai albarka wallahi sai da na samu labari yanzu nan a gurin shugaban majalisar gudanarwa ta jihar Kebbi S Power yace ya je ya gaida masu gidansu wato mutanen mu yatti Allah ya tambaye su ranka ya dade na zo gaishe ka yace yaya ci gaba yace wallahi mu ma da muka tashi muna yin wa'azi akwai mutum sama da 1000 sun zo
sun ji wa'azin nan sun ce a ba su alqur'ani su rantse ba za su sake shiga wancan mugun aiki wanda dama ba halin su bane. Ci gaba ko koma baya, ina kira ga security na Nigeria, ina kira ga kotu-kotu ta Nigeria, ina kira wato ga 'yan siyasa dan girman Allah wanda duk yake so ya yi nasara to a dinga yin adalci. Don akwai wata murya da take tashi ne ban gane mata ba. Idan aka yi kuskure aka samu bafullace guda ɗaya an kama shi da laifi ko na sata ko na fashi, sai ce bafullata ni ne, sai mu ce to ɗaya. To ya kamata in aka kama in yamuri kuma a yi shiru. To in yamuri a ce in yamuri ne, in bahaushe ne a ce bahaushe ne, in an gas ne a ce an gas ne, in haka ake so. In ko ba a san a faɗi na wasu, to me yasa aka ware Fulani? Kowane abu mutum sai ce Fulani ne, sauran ɓarayin fa. Ko ba Fulani ne kaɗai Najeriya ta taɓa kamawa, guda ɗaya ko goma ya yi laifi. To ware ƙabila ana ɓata ta ko akwai wata manufa ne? To ya ku Fulani ƴaƴan kunya, ku nuna wa duniya ku ƴaƴan kunya ne, ku nemi haƙƙinku ta wajen shari'a. Ƙungiyar mu yatti Allah da ƙungiyar mu ta makiyaya masu karantarwa Jingire, wanda mu jama'ar mu in an musu wa'azi sun tuba, su wane ba wa'azi ba ko me za ka yi wa diyayi wani ko ƙabila kaza, kana jin a cikin su suma an samu mutum kamar 1000 da ya tuba din? To me yasa shi ba shi da laifi sai ba fullaci? Ni ba haushe ne, karkace dan shi ba fullata ne, ni ba haushe ne. Amma idan za a ce ma fullata ne, to in ba haushe ma yayi a ce ba haushe, in yamuri ma yayi a ce in yamuri, in bare rabe ma yayi a ce bayan rabe, idan wane ne ma yayi a ce wane ne. Ko ku tsarin da ake cewa kabila kaza kabila kaza kabila kaza shine yake nuna sauran kabilun ba sa laifi? Na tambaye ku ba ku ban ansa ba. Akwai wata kabila a Najeriya wanda yake sune wankaku ba sa laifi? Me yasa? Sai a ce bafullace bafullace bafullace. Ina in yamuri, ina bayan rabe, ina ba haushe? In ka ce an rufa musu asiri ne, to me yasa shi ba fullacin ba za a rufa masa ba? Ni dai ba na goyon bayan mai laifi. Ya ku Yarabawa ku tuba daga laifi, ya ku Hausawa ku tuba daga laifi, ya ku Fulani ku tuba daga laifi, ya ku Inyamurai ku tuba daga laifi, ya mu maza mu tuba daga laifi, ya ku mata ku tuba daga laifi. Wane ne zai yi laifi a gurinsa nasa ya zama ba laifi ba? Wane ne zai yi kirki Allah bai yaba da kirkin nasa ba? To mu taru, duk abin da yake na laifi mu guje shi. Kwana-kwanan nan bai fi shekara biyu ba, idan mun zo wa'azi sai mu ce kar ku karɓi kuɗi ku yi zaɓe, mu yi zaɓe don Allah. Mun faɗi wannan so nawa akan mumbarin jama'atu izalatul bid'a iqamatus sunna. To da muka yadda muka ki karɓan kuɗi har aka samu mace tana ɗaukan kuɗi ta ce General Muhammadu Buhari ina maka zaton alheri ga 1000 ko ga 100 ko ga 50,000, Allah ya sa ka ci zaɓe. An samu a Najeriya ko ba a samu ba? An samu mace mai sana'a jihar Kebbi ta yi masa kyauta ko ba a samu ba? Da muka haƙura muka ƙi cin kuɗin
muka hada karfi da sunan Allah muka zabe mun ci ko ba mu ci ba waye ba mu to Allah ya taimake shi gaba Buhari ya sanya masa mashawarta na Allah da annabi yan majalisar dattije da yan majalisar dokokin Najeriya da majalisar House of Assemblies na Najeriya da gwamnoni Allah ya hada kanku akan gaskiya Allah ya baku nasara kada budget din mu na bana yayi sanda irin tabara Allah ya sa ku sa hannu akan lokaci jama'a albashirin mu baba mu kudi ba mun hakura mun zaba gwamnati mun kada ta zalunci ta adalci ta kafu haka ne to sai ga wayansu dan zalalin bidawa iqamatu sunna daga bunkura local government sun zo sun kwana a gidan da nake kafin mu tawo wa'azi suna bani labari a gwamnatin jihar Kano ci gaba da raya noman nan da ake yi an baiwa mutun 2,200 a yankin su bashin gwamnati dan noma na 250,000 mutum 2,500 an ba su bashin 250,000 su yi noma to da a ba su su yi noman nan da a zo ana wuce ana ce sai kai yana ba da 2,500 da wannan da aka koya mar noma wa a ina alheri yake sauran yan siyasa na jihohin Najeriya daga kan mambarin izalatul bid'a wa iqamatu sunna na hada ku da girman Allah ku bai wa talakawa bashin kudin noma ku saya mana tarakta ku sayar mana da araha ku ga aiki da cikawa in Allah ya yarda sai mun rinka aikawa da America shinkafa muna son mi haka ko ba maso duk duniya ma ta zo nan ta ci shinkafa ta zo nan ta sai citta ta zo nan ta sai kuza ta zo nan Najeriya ta sai kwaranda ta zo nan Najeriya ta sai kuza akwai wayannan abin a kasar mu ko babu yaya zamu zauna dan da rikuna koya wa yara rawa suna koya wa yara mutuwar zuciya ana rawa akan zinare ana rawa akan gonar da za a noma roba a noma karo a noma ridi naje maka na ga wani brodi da ridi nace a kawo mun brodi nan da ridi nace anan maka ina kuke noma yace a can kaso ku can can sai ga wani shugaba namu a nan jihar Bauchi je yazo gidan da nake yana bani labari yayi buhu ridi kaza ya sayar da kowane buhu daya 80 wannan da shi da bara za a hada to masu koyar da bara din nan wanda yaje tsuguna a Bauchi yana kashewa musulmi yaya yana ce su yi rawa su yi waka dan Allah musulunci yayi tattalin a dauki ganga a je aran ganga a gun yahudu ko a gun kirista a shiga masallaci ai kida ai rawa za a samu wannan gurbin a alqur'ani za a samu a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi rawan nan suka yi rawa suka gaji suka yi gumi idan yunwa ta kama su mai za su nema abinci to ina gonar su idan kishirwa ta kama su mai za su nema ruwa ina rijiyar su idan rigar su ta yage ana ganin cinya su da kunya ko ba kunya suna bukatar tufa ko babu ina masakar su wallahi shi'a din nan da kuka gani
ba bala'i a duniya da ya kai shi'a su tara muku ƴaƴa maza su tara muku ƴaƴa mata su tara muku matan aure su ce mata za ta iya auren miji 50 haka yake a musulunci shi'a na yi ko ba sa yi yanzu in ba renin wayo ba jama'a ku dube ni wannan menene soja soja ne dan Iran dan Ingila dan ina dan Nigeria musulmi ahlus sunna dan izalatul bid'a wa iqamatis sunna to yanzu kafin ya zama sojan nan iya inda ya kai gwamnatin Nigeria ta kashe kudi a kansa ko bata kashe ba kafin gwamnatin Nigeria ta ganshi gyatumarsa ta yi aiki a kansa ko bata yi ba babansa ya yi aiki a kansa ko bai yi ba makwabtansa sun yi aiki a kansa ko ba su yi ba malumansa sun yi aiki a kansa ko ba su yi ba daidai ne wani ya zo ya tunkari wannan ya ce zai kashe mana shi to sai aka ce a'a ba wannan din ba shugaban sojan Najeriya gaba daya ya je zariya ya zartar da abubuwa na sojoji sai shi'a karkashin zazzagi suka fito suka ce a tare shugaban sojan Najeriya a harbe shi a kashe shi Allah ya tsine musu albarka Allah mun gode maka da ka kare mana shugaban sojan Najeriya da sun yi wannan barnar Najeriya ta ci gaba kenan ko da sun maida hannun agogo baya Allah ya kara tabar da su Allah ya rushe su Allah ya mayar da munguntar su kansu to wai sai ga Iran na cewa gwamnatin Najeriya kar ki taba shi kana jin idan da wani ne dan Najeriya ko wani ne dan Iran ya tare komandan sojan Iran zai kashe shi gwamnatin Iran za ta rungume hannu za ta ce bai yi laifi ba to me ya kai ta ta tsoma baki a Najeriya tana mana mulkin mallaka ne amma shine har yanzu ɗan Najeriya akwai mai goyen bayan Iran ta zo za ta kashe mana sojan kasanmu ta bata yara ta bata matan aure ta bata samari ta bata ƴan mata ta koyar da zina ta koyar da luwadi ta zo ta ce wanda ka kai shi makaranta ma ya makaranta ya yaga certificate ya komo ba shi da shaida wannan barna ce ko gyara to dan me ake yin shiru akai shekara 33 Sheikh Ismail Idris yake kira ga gwamnatin Najeriya ai hankali da shi'a haka ne ko ba haka ba to na kira ga shugaban kasa General Muhammad Buhari a bakin Alhaji Sani Yahya Jingir yawa dan an ce wai gwamnati sai ya ce Muhammad Buhari nace a ni sai nace General yawa sannan sai ji dadi to kiran da nake yi dan Allah gwamnati ta duba soja ta duba ƴan sanda ta duba ma'aikatan damara ina jin tsoro kar da har yanzu akwai burbudin boko haram a soja Allah ya kiyaye Allah ya sa babu sauran burbudin boko haram a ƴan sanda ko sabon da yasa na fara shakka mu a jihar Filato wani soja ya fara zuwa yana bin masallatanmu da shi da shi'a sun manne unguwarmu da hoton zazzagi da hoton inya sun ce su abokan juna ne dan Allah ya kamata dan Najeriya ya goyi bayan su zazzagi dan a harbe mana sojojin Najeriya shin sojan Najeriya na gaskiya zai goyi bayan me harbin komanda na gaba daya na sojojin Najeriya a dan Najeriya mai kishin kasa za a samu to mu a satin nan mun samu wani mugun soja
yaje yana mana barazana a Jos har unguwar mu yana ga mutane wai an yi wasa sai su rushe makarantar mu in an yi wasa sai su rushe mana masallaci nace a bai isa ba yawa amma amani ban san hana shi ba tunda mu yan zaman lafiya ne mu ba masu fada bane amma kasan nan da gwamnati ko babu ya kamata kai karasa gurin Buhari ko yin shiru ya kamata kai karasa gurin gwamnan jahar Filato ko yin shiru to gaskiya na yi rubutu na aika ni ban san dalilin da aka bashi ba anya wannan ba yaran dan boko haram bane muka ga sun zo suna kakkafa wayan su abubuwa a gari sai muka ce a gaya wa security gashi ana tare mana hanya a cikin Jos amma an sa hoton zazzagi an sa hoton Inyas an tare mana gari da shi to ni ina so gwamnati ta lura kar ku bar soja ba bincike watakila suna jin haushin gwamnatin Najeriya Allah ya kare Buhari Allah ya kare majalisun mu na dokoki Allah ya kare majalisun mu na dattijai Allah ya kare gwamnonin mu Allah ya kare Najeriya daga sharrin Shi'a Allah ya kare Najeriya daga sharrin jefa gaba sai ga America tana cewa wai a raba kasa a ba inyamurai tasu inyamuran kirki suna son su ban Najeriya lalatattun sun ce suna so su ban Najeriya daidai ne wata kasa ta zo ta zuga kasan Najeriya ta ce a tashi da yaki ko maganar da suka ce Najeriya za ta balle a shekara ta 2015 Allah ya ba su kunya ko ba su tuba bane har yanzu so da ka dare ya tsala na fata matasa ya ku matasa Allah ya yadda uban matasa ya kusan dawowa daga umara waziru sidikin shi ma yana da wansa a office a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Allah ya kara musu albarka Allah ya kara musu taimako bakin rai bakin fama shekaran jiya na tura Sheikh Yusuf Sambo wani babban aiki a wajen Jalingo jiya yanzu yana wa'azi a Jalingo saboda sabawa da aiki ya taso yana cewa direba ta keto tu to gashi dare ya tsala basu damu dama isowa ba nace a buga mar waya in yazo ya wuce gida ya je ya huta Allah ya mar albarka Allah ya taimake su Allah ya kara mana imani jama'a mu shiga birni mu shiga kauye mu yi wa maza wa'azi mu yi wa mata wa'azi mu ja hankalin gwamnatin tarayya ta yi hankali da Shi'a ba sa son gwamnati ba sa son wa'azi Allah ka tsare mana wannan wa'azi Allah ka tsare mana imanin mu Allah ka tsare mana rayuwar mu Allah ka hada mu a gidan aljanna firdaus da rahamarka wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin sallu ala nabiyil karim allahumma salli ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbana atina fid dunya